Me Sri Lanka. Why? Kwanan kwana yaran nan nawa ya dauko shi? Kwanan yaran nan nawa? Kwanan shi bakwai. Nawa aka ce da a bada kudin yaran kafin a anshe shi? Kware ban sayan da suka yi ba. No, don ubanka yanzu nawa ka gama ce ma aka gama faɗa? Ya ce miliyan biyar. Miliyan nawa? Miliyan biyar. Sai aka zo aka yi ya ce mai zai ba shi dubu ɗari biyar. Sai ce nawa? Kuma na ruwanka sobelan ne ba sun suka tirakan ba? Na ce mai ban masan su bola. Na wa baka san su ba sobelan ne. Haka ne na? Kuma mai zai na cewa dubu ya yi ko shi ya ɗauke mu yaran shi ne? Idan ya ba shi kuɗin. Ni ko wani abu ne siya ba. Ni gaskiya yaran nan ba zai yi ta zama abokina ba. Ajiya kenan. Ke kwanan yaran nan nawa a hannun ke? Kwanan yaran nan nawa a hannun ke? Ke ya kike da shi? Ya kike da wannan shi? Mijinki ne? Da ya ɗauko yaron ya kawo yaron mai ya ce miki akan game da yaron? Ce min ne yaron abokin shi ne sun rabu da matan shi wai ta tafi gida. Sai ta dawo sai na ce ni gaskiya ba zan iya riƙen yaron wani ba sai ce min ya abu ya wuce. Ke kina da yaro ko ba ki da shi? Ba ni da yaro. Yaushe kuka yi aure? Watan buɗe ba mamu. Watan kuna? Ba mamu kai wata huɗu. Wata huɗu? To kai yanzu a matsayinka yanzu kana jin daɗi yanzu da ka ji daɗi ya kasance cewa a ce an sace yaranka an kawo shi an ce ana neman miliyan biyar a wajen ka me sana'anka? Dinki Manu. Dinki? Kuma yaran nan da ya zo a abu na wallahi babu abin da ba na sai mai. To yanzu ya raka ba za ka bar shi da yin wa. No aka ce za a baka a cikin miliyan biyar. In ka faɗa min ƙarya don tuwarka don gutsun uwarka. Waya kawai Samson ta hannun shi ce zai ba ni. Waya Samson ta hannun shi kawai ya ce zai ba ni. Ya ce zai baka. Kai ma ɓarawo ne an daɗe ana harkar nan. Wallahi ban taɓa yi ba. Ko aka ci durin warka wallahi ni ka shi har bai ka dami dan ubanka tunda ba za ka gaya mana gaskiya wallahi ban taɓa yi ba ban taɓa yi ba idan ku kuma ku je ku bare fa ina da ba ka miki wani yaro ko bai taɓa ba to ke kisa me yasa baki kai ma hukuma ba da ya kawo miki yaron to ai ban san yaron waye ba na dai ga yawo mamu me yace kuma ga in bari yan gidan su san ta in bari mamar su san ke yaron makocin ku ne ko waye shi yaron wani yaro wannan yaron da aka kawo wallahi yaron dan wani anguwa ne wannan yaron da aka dauko aka wannan sunan mai wanda baban sa yake nan bisharan mu